in dai ka san ka fi ƙarfin 5,000 to wannan bidiyo ba naka bane. Wannan bidiyo zai nuna maka yanda zaka samu naira 4,400 zuwa abin da yayi sama, amma ta hanyar WhatsApp. Zan aje maka link na wannan website a ƙasan bio ɗina na TikTok. Idan kuma a Facebook ne zan aje maka shi a comment na farko. Sannan kada ka sake kai amfani da WhatsApp ɗin da kake amfani da shi na yau da kullum. Duk da dai ba sa saurin bayanin shi wannan website ɗin. Sannan idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyoyi na to ga alamar following nan, ga liking, ga sharing, ka daure ka tura ma 'yan uwa domin su amfana. Mu shiga cikin bidiyon. Bayan ka taɓa link ɗin ya kawo ka kamar nan gurin, kamar yadda na ce zan aje muku shi a bio na TikTok a cikin profile ina kenan. Idan kuma a Facebook ne zan aje maka shi a comment na farko, wannan kenan. Idan ka taɓa link ɗin ya kawo ka kamar nan gurin, to wasu zai rubuta musu kamar haka, wasu kuma zai rubuta musu create account daga ƙasa. To abin da muke buƙata kawai ya kasance create account shine a nan gurin. To zaka taɓa create account, idan kuma a setting create account ya nuna ma to shi kenan, za ku ga ya rubuta sign up. To abin da zaka yi nan shine nan zaka sa email naka, nan gurin zaka sa email wanda zaka yi amfani da shi. Idan kuma da phone number ne ga a can dai zaka taɓa, sai nan ka sa password. Nan ma sai ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa a nan, zaka ƙara maimaita shi ne. Bayan ka sa password, abin da zaka yi nan shine zaka taɓa verify you are human ɗin nan gurin zaka taɓa shi, zai yi good. Sai ka taɓa sign up. Kana taɓa sign up zai buɗe. Yana buɗewa, da ya buɗe ma za ka ga ya buɗe ma fuska kamar haka, alamar ya buɗu. Zai rubuta ma idan ka fara tarawa ma za ga balance ɗinka a nan gurin sun taru. Sannan su ba converting suke na foreign ba, abin da ka tara shi zaka cire, wannan kenan. Sai wajen linkin kuma akwai gurin da zaka je kai linkin, ga nan gurin zaka zo kai linkin phone number. Mutane da dama na nuna musu yanda ake, ko kuma in ce na yi bidiyo akan yanda ake linkin na shi wannan tax ɗin na WhatsApp tax. Idan ka shiga kamar haka zaka jira ya buɗe ma. Ga nan daga ƙasa an sa link phone number, nan kenan link phone number, yawwa sai kai clicking akai. In kai clicking nan zaka sa number waya da zaka yi amfani da shi. Da ka sa number waya za su baka key nan gurin. Suna baka key nan gurin, za su tura maka saƙo a WhatsApp ɗin da kai linkin. Za su ce to confirm, zaka taɓa confirm daga sama. Kana taɓa confirm za su buƙaci ka sa wa'innan nambobin da suka baka a nan gurin, sai ka sa su nambobin da suka baka a nan. Kana sa nambobin shi kenan za ka ga yayi connecting. Yana yin connecting shi kenan za ka fito, sai ka rinƙa jiran coins naka a nan gurin. Sannan kuma akwai cash out wajen withdraw. Ga wajen withdraw nan gurin, idan ka taɓa cash out nan ne za ka yi withdraw na kuɗinka kai tsaye, nan take za a tura ma kuɗinka, ba sai an tsaya sun yi wani landing ba ko wani abu. Kun gani daga 4,400, 4,400 sai 6,300 sai 10,200. to haka kuɗinka ko sisi ba za a ci ba, haka za a tura ma kuɗinka. Zan yi bidiyo akan yanda ake withdraw idan lokaci yayi, da yanda zaka settings na account number. Yawwa, na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.